Allah ya sa aboki na kunci ganima na san ka ba ka wasa kila ma ka diba wannan da yawa daki a gidanku ne akai ruso daki ne rushe Allah ya sa dakin kishi ya mamu din nan ne ya rushe domin na san ita kadai ne dakin ta zai iya rushewa ta bubo kai ta bu malamai wannan matan to ai dakin ka ne rushe inda kake kawo ƴan mata kake tara dakin ka ne rushe inna lillahi inna ilaihi raji kuma da daki na me aka ga sarki aboki na san abin da ciwo ka ya uri da Allah ai wanda ne kuka ba abin da ke damuna irin kazan nan jiya gaba ɗaya fuffuken na ban su a can na cinye komai fuffuken kawai ya yi gera zan kasa na can ya ban na wani shi jaye top tv na mana subscribe kuma a danna mana ƙararrawa na samu shirye-shiryen mu a duk sanda muka daura